'Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wani sirri da za mu bayar. Kwana biyu ba ku ji mu ba sakamakon wasu abubuwa shungulla sun yawa. Saƙon da nake so na bayar, dama mun fara ba da wani sirri na Suratu Dahe a YouTube channel ɗinmu mai suna ɗan maje 001. 'Yan uwa, abubuwa da yawa za mu kawo na alkhairi musamman yanzu game da 'yan siyasa. Wallahi sirri ne na Suratu Dahe nake so zan rinka ba da ita, zan ba da ita one by one insha Allah ta'ala. In dai kana bibiya, ka yi following din, ka yi subscribing, ka yi liking insha Allah ta'ala, duk abun da muka dora saboda ka rinka gani abubuwa masu amfani. Abun da nake so na yi magana kai Suratu Dahe, lallai za mu ba da sirrinta kaman haka. Ana rubuta ta kafa ɗaya 'yan uwa, amma a jikin ganyen tumfafiya ake rubutawa. Daha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, a jikin ganyen tumfafiya ɗaya. Illa tazkiratan liman yakhsha, a jikin ganyen tumfafiya ɗaya zuwa har ƙarshen suranta. Zaka ciri ganyen tumfafiya adadin ayoyin Suratu Dahe. Dan uwa, sai a rubuta maka a jiki. Ana shanya shi a inuwa ake shanyawa, ba a so a shanya a rana. Misali kamar a rumfanka ko falo haka ko ɗaki haka dai, ko da fanka zai na fifita shi. Duk yadda ka ajiye shi, ko da a ce ɗanye shatab ɗin ne, kwana biyu uku ya bushe, sai ka zo sai ka mummutsuke shi da hannunka, kana mummutsukawa sai ka haɗa su guri ɗaya. Idan bai mutsuku ba, za ka yi ɗan bubbuga shi. Malam, a nemi turaren binta Sudan sai a zuba a ciki, a ɗan gauraya. Malam, ka rinka hayaƙi da wannan dan Allah ka gani. Siyasa kake yi, za ka ga ɗaukaka. Kasuwa kake yi, za ka ga buɗe. 'Yan uwa, irin wayannan abubuwa masu matuƙan muhimmanci da muke baku, wallahi sai kun mai da hankali a kai. Bai yiwuwa kai kasuwa kawai haka ka sake sakaka, kana da miliyoyi malam, kawai ka zauna haka kawai, ba zai yiwu ba. Wallahi dan adam ya wuce duk yadda kake tunani. Dole ka nemi tsari da taimako, zai tsare ka kuma za ka ga buɗi, ɗaukaka zai na samuwa. Inda kana sauke tirela ɗaya ne, albishirinka ka yi wannan aikin, insha Allah ta'ala za ka koma sauke tirela 2 zuwa 3. Alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa, sirruka suna da matukar muhimmanci. Wallahi ka nemi abu inda abu yake. Kar ku yi tsammani wai babu sirri. In ka ji mutum yana wai babu asiri, wallahi bai nema bane. Wannan abubuwan su ake yi, Allah sai kafa ka, ya kafa maka kasuwar, kaga tana tafiya yadda ya kamata, kuma ka zamo jajirtaccen mutum. Kana yin taimako kanka, kuma kuma kar ka bari sallan ibada yana wuce ma. Wallahi duk mutumin da yake so ya ga jarinsa yana ci gaba, kana kasuwa, in an kira sallah rufe shagon ka je kai sallah. Wallahi malam, in dai ka kiyaye sallolin nan, ka zo kana yin dafa'i, dole zaka ga rayuwanka ya canja, harkokinka zai zama daban da wanda shi baya yi. Mu ne muku fatan alkhairi 'yan uwa, ku ci gaba da bibiyan mu. In baka yi subscribing, kuma 'yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna buƙatar ku rinka sharing wa mutane, saboda al'umma annabi muke so su fita daga cikin halin da suke ciki. Mu ne muku fatan alkhairi.